lokacin kuma da maki kowa ya san ana zaunan lafiya a Najeriyan nan a lokacin da su Sardauna suka bayyana a matsayin shugabanni adilai aka samu su tafawa balewa aka samu su awwalawo aka samu su azikiwe kowa yana gogormaya ne ya za a yi yanta mutanen shi talakawan a lokacin da gaske suke da aka fara samun gurbacewa daga talakawan da Allah ya tashi sai ya sallado ya turo makiya sai suka bi dare dai sai suka kashe waɗannan mutanen kirkin haka ne ko ba haka ba haka ne su da suka hau me suka yi wa kasar wanda ya amfanar da ita a cikin watannin da suka yi tun daga lokacin da su agwi iron su suka kashe su Sardauna har yau an sake samun wani shugaba wanda aka ji dadin shi ba samu ba wanda ya taho za a ji dadin nashi shi ma aka sake kashe shi murtala wani ya sake tasowa za a ji dadin shi shine yar ado shi ma ya mutu Allah ya ki barwa kasar wanda zai rahama mata me yasa laifin shugabannin ne I laifin talakawan ne I domin daga cikin talakawan ne aka fitar da shugabannin to in wani ya zo mutumin kirki sai Allah madaukakin sarki ya ga cewa bai dace da su ba wallahi in gaya muku sarahatan waɗanda muka sha hira da su na sha fada musu kuma ga wannan magana ina faɗi yau kasa